أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم جمعية الهداية بركم لديدين وانقلوكتي بركم لجمعكم. Malaman jama'iyya muna gaisuwa, Allah ya saka muku da alkhairi, ubangiji Allah ya biya ku da hidiman da kuke yi da al'umman wanga jama'iyyar namu. Allah ya saka muku kowanne yanku da alkhairi. Bayan haka shugabannin wanga tafiya muna gaisuwa, Allah ya saka ma dukanku da alkhairi. Almajirin wanga gida, Allah ya kara muku ilhamin, kuma muna godiya da hidima da kokarin da kuke yi a cikin wanga tafiyar namu, hasatan masu taimaka muna na creditin malumma. Allah ya saka muku da alkhairi, ubangiji Allah ya biya ku wuraren da kuke fitar da wayannan kudade kuke bayar, Allah ya ba ku fiye da haka. Sa'an kuma muna kiran saura kuma da Allah ya taimake mu a bisa kan wannan taimako na malumma, ba kudin makaranta ba ne, inda ma taimako ne na ayya taimaka ma malumman wurin sa musu credit. Kai da kai mukan aika musu abubuwan da kuka bayar, saboda shi bayarwanku yana taimaka mu kwarai. Allah ya saka mu dukanku da alkhairi. Sanarwa na farko shine, kamar yadda al'adan wanga jama'iyya, mukan yin layya idan lokaci yake, haka nan da sati biyu zuwa dai insha Allah dukkan mun san za mu kai akan layya kenan. To jama'iyya yakan wannan, akwai wayanda suka soma bayarwa, to muna tunasar da sauran jama'a kuma a yi a taimaka muna mu iya ku ci gaba da wannan aiki na alkhairi ga wayanda ba su da iko a wannan rana. Jama'iyya kan yi musu yanka, Allah ya saka ma masu bayarwa da alkhairi. Lokaci duk wanda ke da niyyar bayarwa yana iya bayar, kuma in an ba da a fito a yi muna bayani, wanga kudi na yanka ne ko na layya ne insha Allah. Bayan din sanarwa na biyu shine, malamanmu malama Sauda tana cikin wayanda za su rike mahajjata Ghana a wanga shekara. Yana cikin malumman da aka zaba za su yi tafiya da mahajjatan Ghana insha Allah. Na fata in ba sati mai zuwa ba mai bin insha Allah za su bar Ghana. In sun bari za mu sanar da ku, saboda shi mazaunan Saudi kasan Saudiya, muna sanar da ku cewa kan malamanmu malama Sauda tana cikin wayanda za su zo haji a wanga fana insha Allah. Allah ya kawo ta lafiya, Allah ya sa kuma ku hadu a cikin aminci insha Allah. Wannan shine sanarwa. Da haka wayannan su ne sanarwar da muka shigo da shi. Fashe da wani bawan Allah ya shigo baya da lafiya a wayancan kusan sati biyu kenan da muka shigo kan jama'iyya, muka nemi taimakon sa. Yau ko jiya na lura cewa kama a wurin neman taimakon ba mu turo a wanga bangaren Hausa ba, fashe dai can bangare kawai muka tsaya da shi. To saboda shi akwai wayanda suka taimaka ne, suka bayar kusan mutane shida ko biyar, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan bawan Allah baya da lafiya ne, ana bukata a samu wani dan kudi a kai ta wurin jinya insha Allah. Saboda shi duk wanda ke so ya taimaka irin wannan mutum haka yana iya bada abinda Allah ya sauka mai insha Allah. Mun ta tara dai kudaden da zamu kai musu nan zuwa dai kwa sati mai zuwa insha Allah. Wayan su da labarai auku wa sanar wanda muka shigo da shi zuwa malamanmu malama Sauda, sa'an kuma masu taimaka muna na credit malumma, Allah ya saka muku da alkhairi. Wai da kuke yin yau da gobe, Allah ya saka muku da alkhairi. Wayan da kuma ba sa yi, muna kiran ku don Allah ku taimake mu, ba kudin makaranta ba ne, inna ma taimakawa ne ga malumman da ke fito dare da rana suna karantar da mu, mu ma mu dauka musu nauyin wannan sa credit, sannan su shigo su karatar da mu. Wannan shine abin da muke kiran jama'a zuwa ga Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabannin wanga tafiya, Allah ya saka ma dukanku da alkhairi. Malumanmu muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Barkamu da juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.